Falalar Ramadan. Labarin ya faru ne a cikin wani gari mai nutsuwa, inda iyalai ke rayuwa ta kurkusa, cike da al'ada da imani. Amina wata budurwa ce mai kimanin shekaru 20 da haihuwa, wacce ke shirin fara azumin watan Ramadan na farko tun da ta girma. Ko da yake ta yi azumi tun tana ƙarama, wannan Ramadan yana da ma'ana mai zurfi a gare ta, yayin da ta fara tafiya tunani. Ranar 1 ga watan Ramadan ne, kafin rana ta fito sai ga Amina ta tsaya a bakin tagar ɗakin girki, tana kallon yadda duniya ta taso. Tituna da har yanzu shiru da sanyi suke yi, nan ba da jimawa ba za su cike da hayaniyar rayuwa, yanayin da mutane ke shirin ranar azumi. Muryar mahaifiyarta daga bayanta. Amina, kin shirya? Amina ta juyo, idanuwanta sun yi laushi da tunani. Tun tana yarinya, azumi wani abu ne da ta yi don kawai kowa yana yin sa. Amma zuwa yanzu a matsayinta na babba ta gane ba wai kawai game da ƙauracewa abinci da abin sha bane kawai, game da wani abu ne mai zurfi, wani abu mai canzawa. Ta gyaɗa kai tana ɗan murmushi, tana wasa da leɓɓanta. Ina tsammanin haka, mama, amma ina mamakin ko da gaske na shirya don yin azumi. Mahaifiyarta, mace mai hikima da haƙuri, ta wuce ta ɗora hannu a hankali akan kafaɗar 'yarta. Kin shirya, Amina? Ba kawai abin da kuka bari ba, amma abin da kuke samu kyauta ce ta haƙuri da kamun kai da kuma alaƙa da Allah. Amina ta gyaɗa kai, amma duk da haka tana jin wani tashin hankali a zuciyarta. Ta taso da labarin watan Ramadan, labarin mutanen da suke azumin watanni a wurare masu nisa da gida, na ayyukan sadaka da karamci, addu'o'in da ake yi a ƙarƙashin taurari, amma bata taɓa fahimtar zurfin ma'anar da gaske ba sai yanzu. Sa'o'i sai wucewa suke a hankali. Amina ta shagaltu da ayyukanta, amma kiran sallah ya daɗe a cikin tunaninta. Ta yanke shawara a wannan Ramadan za ta matsa wa kanta don ba kawai ta shiga cikin motsin rai ba, har ma ta fuskanci watan da zuciya ɗaya. Lokacin da rana ta fara faɗuwa, danginta sun taru a teburin buɗe baki. Abincin da za a yi buɗe baki abinci ne mai sauƙi, kwano na miya da biredi da aka gasa sabo. Suna zazzaune, zazzafan dariyarsu ta cika ɗakin, amma hankalin Amina yana wani waje. Ta kasa daina tunanin mutanen da ba su da isasshen abinci, hotunan yara masu fama da yunwa a ƙasashe masu nisa, fuskokin marasa gida da take wucewa kullum akan titi suna ɓata mata rai. Na ƙoshi, ta faɗa a hankali tana ture kwano. Mahaifinta, mutumin da ya kasance abin koyi ga tawali'u da sadaka, ya yi mata murmushi a hankali. Ramadan yana koya mana tausayi. Amina, an albarkace ki da abinci, amma akwai wasu da ba su da sadaka a wannan lokacin. Ko dai abinci ne, ko ma na magana na iya kawo canji. Zuciyar Amina ta motsa tare da wani sabon tunani. A wannan daren, ta yi alƙawarin bayar da wani kaso na alawus ɗinta ga wata ƙungiyar agaji ta gida, wadda ake taimakawa wajen ciyar da mayunwata. Amma akwai sauran abin da take son yi. Ta so ta zama mai haƙuri, mai hankali da ƙarin fahimta, ba wai kawai tare da wasu ba, amma tare da kanta. Yayin da kwanakin Ramadan suka wuce, Amina ta sami kanta tana fama a wasu lokuta tsawon sa'o'i da babu abinci ko ruwa a cikin zafin rana, ya sa ta huta. Ƙishirwar da ta tsinci maƙogaranta a cikin nutsuwar rana, ta ji ta kasa jurewa, amma duk da lokacin da ta ji takaici ya tashi, sai ta limshe idanuwanta tana tuna kalaman mahaifiyarta, Ramadan kyauta ne. A cikin wannan rashin jin daɗi ne Amina ta fara fahimtar abin da mahaifiyarta ke nufi. Azumi ba aikin jiki ne kawai na ƙauracewa abinci ba, ya kasance game da haɓaka haƙuri da koyon godiya ga abin da take da shi, ya kasance game da yarda da irin gata da take da shi. Wata rana da yamma, Amina na zaune saman rufin ɗakin ƙaninta Ibrahim. Sai ta ba da labarin, ina koyo sosai game da kaina. Ibrahim, akwai wani ƙarfi a jikina wanda ban san ina da shi ba. Ibrahim, wanda bai huce shekarunsa 14 ba, ya gyaɗa kai cikin tunani. Ramadan shine lokacin da muka tuna da zama mafi alkhairi, mutane mafi kyau, mafi alherin musulmai, mafi kyawun mutane, ba don kanmu ba, amma don Allah da mutanen da ke kewaye da mu. Amina ta yi murmushi, dan uwanta, ina ji na gane hakan yanzu. Kwanakin azumi suna ta shuɗewa. Amina ta fara lura da canje-canje
sosai take ji da danginta, musamman mahaifiyarta yayin da suke yin addu'a tare da raba abincinsu a buɗe baki. Wani sabon tausayin masu ƙaramin ƙarfi ta ji, zuciyarta ta buɗe irin wacce bata taɓa yi ba. A daren ƙarshen watan Ramadan, wata ya tashi a sararin samaniya, 'yan uwa suka taru a falo suna yin sallar tarawihi na ƙarshen watan. Zuciyar Amina ta ji haske, ruhinta ya sabunta. Sai da aka idar da sallah, mahaifinta ya juyo ga dangi, muryarsa a sanyaye. Ramadan lokaci ne na sabuntawa. Mun yi addu'a kuma mun yi bayarwa, amma yanzu dole ne mu tambayi kanmu, ta yaya za mu iya ɗaukar wannan ruhuna na Ramadan tare da mu bayan waɗannan kwanaki 30? Amina ta tuno wannan tambayar tun bayan idar da sallah. Ta yaya za ta yi riko da darussan Ramadan a duk shekara? Ta yaya za ta ci gaba da rayuwa a cikin haƙuri, godiya da tausayawa, ko da watan azumi ya ƙare? Amsar ta gane mai sauƙi ne amma mai zurfi. Ramadan ba kawai lokacin azumin abinci ba ne. Lokaci ne na yin azumi daga son kai da rashin haƙuri da jahilci. Lokaci ne don zama mafi kyawun sigar kanta, kuma don raba wannan sigar tare da duniya. Yayin da 'yan uwa suka taru domin bikin Idi, Amina ta san Ramadan ya canza mata. Ta koyi ainihin azumi ba hadaya ce kawai ba, amma kyautar tunani, haɗi da girma. Kuma wannan kyauta za ta kasance tare da ita ba kawai ga watan Ramadan ba, har tsawon rayuwarta.